sak zamani ya canja, an basu ya kallon Indian Hausa film. Ko a ina kake, duk inda kake kana samun Indian Hausa film akan lokaci a koko sai ya wuce ya nisa ya tsofe tukun kake samu. To kai tsaye mutum yana so yana saukewa da zarar an saki film, ko da yaushe da zarar an saki film, musamman ranar Ladi da ranar Laraba. To musamman kana so kana saukiya, kai tsaye ga nan bana na jima a saman wannan bidiyo ka dauka kamar na magana a wasu Telegram, za mu bayanin tsarin yadda zaka ringa sauke Indian Hausa film da zarar an saki Indian Hausa film top 10 kamfanin Sultan da ma dukkan wani kamfani mai fassara, kamfanin Algaita, kamfanin Fikira, dukkan ma wani kamfanin mai fassara. To ka biyo mu daga wannan bidiyo, za mu nama da zaka ringa samun kowane film da zarar an saki. Wannan top 10 ne Fasarar Sultan kenan. To duk mai so yana saukewa kowanne da zarar an saki film, to zaka yi dauka wannan number waya ka tuntuɓe da kan wasu, za mu bayani da zaka ringa sauke Indian Hausa film a sauƙaƙe a ko ina kake, a duk inda kake, da ma kowane tsallaken ƙasa, kowace ƙasa, Cote d'Ivoire, Ghana, ko ina kake zaka iya ɗauka tari ɗan ina ne, ko a ina kake. Idan kana da buƙata kawai ka wannan number waya da ke kan screen ɗinka, kai mana magana a wasu Telegram, za mu bayani da zaka ringa sauke Indian Hausa film. Kar a manta ai subscribe, ai like.